kai tsaye za mu je jihar Kaduna Excellency Ubasani da a cewar shugaban kungiyar nan ta Sa'ado Gombauchi Support Media Team wato dai dan gwagwarmaya Da'ullah Baba News da a yau ya zo da yabon gwamnan jihar Kaduna Excellency Ubasanin da ya ce a kaf yankin Arewa bai ga gwarzo wajen ganin ayyuka a ƙasa tamkar Ubasanin ba. Kaf arewacin Najeriya babu gwamnan da aka zaɓe shi ya je tenuwa na ɗaya yake ayyukan rayu ƙasa da aikin gida ɗan adam kamar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna kuma ga sanata Malam Ubasani adalin gwamna fasiyun gwamnan da ya fi kowane gwamna arewacin Najeriya ayyukan rayu ƙasa da aikin gida ɗan adam. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kaduna mazauna jihar Kano da ku tashi ku fita ku yanki katin zaɓe domin da katin zaɓen nan fa kuka zaɓi mai girma Malam Ahmadu Tinubu kuka zaɓi mai girma gwamnan jihar Kaduna kuma ga sanata Malam Ubasani. Don haka a madadin mai girma ambassador Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi kwamishiniya a hukumar kidaya ta ƙasa mai kula da shiyar jihar Kaduna kuma shugaban kungiyar Arewa Women for Tinubu and Ubasani ta arewacin Najeriya baki daya tana kira ga babban murya da al'ummar jihar Kaduna mazauna jihar Kano da ku tashi ku tafi can jihar Kaduna ku yanki katin zaɓe domin wannan katin zaɓen shine ginshikin da za ku ƙara samun damar da ku ƙara zaɓen wannan jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa sama. Ana ganin ai sai an samu zaman lafiya a yankin Kaduna sannan al'umma ma za su samu damar fitowa su kaɗa ƙuri'a. Ai billahi la ilaha illa mai girma gwamnan jihar Kaduna a matsayinsa na chief boss chief security in the Kaduna state ina mai tabbatar miki ki shiga local government din da suke jihar Kaduna ya yi musu ayyukan raya ƙasa ya inganta tsaro. To sai dai a gabar dan gwagwarmaya a Da'ullah Baba News ke waɗancan kalamai na yabon gwamnan jihar Kaduna. Asra 24 TV gaskiyar zance.